To fa, ana wata ga wata a cikin shirin labarina. Tabbas an yi suya an manta da albasa. A yanzu haka bayan gwajin da aka je aka yi na genotype tsakanin wato Aliyu ɗan gaske da shi da Sumayya. Likitoci sun tabbatar da cewa jininsu zai iya haifar da matsala idan har suka aure juna. Sannan yaran da za su dinga haifa za su dinga zuwa da sikila. Kana har su ma zai taɓa lafiyansu. Wannan dalilin shi ne zai sa aure tsakanin Sumayya da raba gardama ya iya dawowa. Domin aure tsakaninta da Presido a yanzu haka wani abu ne wanda ba lalle ya yiwu ba. Amma shin mahaifiyar Sumayya ta ji wannan maganan? Sannan kuma in ma ta ji wani hukunci ta ɗauka a kai. Don haka muke so ku biyo mu sannan a hankali don gani da idanuwanku yacce za ta kasance na ranar Juma'a wato kaɗan daga ciki. Sai dai muna mai tunatar da kai ala kulli halin a koda yaushe mun saba shigo maka da shiri da fina-finai waɗanda suke masu dogon zango, masu daɗi, masu ƙyawatarwa. To tabbas idan dai har wannan shirrikanmu da muke kawo maka suna nishaɗantar da kai da farantar da kai, ka daure ka danna subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Domin hakan ne kaɗai zai dinga baka damar samun aikace-aikace da shirye-shiryen da muke yi muku a cikin wannan channel mai ɗumbin albarka. Sai a karkaɗa kunne a gyara zama domin ganin shirin labarina kaɗan daga cikin na ranar Juma'a. Tabbas ta tabbata Sumayya da wato Presido bayan sun je an musu gwajin jini. Likita ya tabbatar da cewa tabbas akwai ƙalubale idan har suka yi aure. Don haka kowa ya haƙura da juna. Idan dai har suka so kansu suka yi wannan auren, to 'ya'yan da za su dinga fitowa tabbas za su dinga fitowa da cuta. Cutar da kuma wato maganinta yana da matuƙar wahala ko an yi ma ba a fiye warkewa ba. Sannan idan tafiya ta yi tafiya su da kansu ma za su iya samun matsala a junansu, wannan cutar za ta iya haifar musu da wani cuta ɗin. Hakan ya sa yake mai ba su shawara maza-maza wato a fasa wato aure a tsakanin nasu. Mahaifiyar Sumayya ta ji wannan abin da ke faruwa ko mu ce wannan ƙalubalen, wanda a yanzu haka ta tabbatar da cewa fa idan har ta bar abin nan to fa ba za ta ga jikokinta ba. Hakan ya sa ta kira wato Aliyu ta ce mai ya saki Sumayya, ya yi haƙuri cin da jininsu bai zo ɗaya ba. Amma ita ta so shi da Sumayya har cikin ranta. Amma cin da Allah bai nufa ba, to tana mai ba shi haƙuri akan ya sauwaƙe wa Sumayya. To fa, ashe mai hali baya fasawa, tuba sai munafiki. Presido ya tibre ya ce duk duniya ba wanda ya isa ya sasa ya sake Sumayya. Cin da har aka sake ya aure ta, to bai gama lukin da zai raba sa da Sumayya ba. Tabbas a yanzu haka ta tabbata Presido ba wato hankalin da ya yi ko mu ce tuban da ya yi tuban wato mazuru ne. Amma tabbas a yanzu haka ya dawo Presidan sanada domin ya birkice ya ce ba mai raba sa da Sumayya. To masu sauraro, mu anan muka ga ƙarshen shirin mu, amma ku dakace mu nan ba da juma ba za mu kawo muku ga yacce ta kaya.